Zancen duniya dai baya ɓuya. Za ku ji yadda ɗan majalisar tarayya na jihar Jigawa, Kazaure Roni da 'yan kwashe, kuma ma'abocin barkwanci a majalisar tarayyar, wanda yawancin 'yan majalisar tarayyar musamman ma a majalisar sukan so su ji ya kai moshin ba don komai ba illa ta hanyar barkwanci yake isar da saƙo na al'ummar da yake wakilta. Guda jika zaure ka ce shi gwamnan babban banki ya yi taurin kai kun gayyace shi zo ya yi bayani amma sai daga baya da kyar ya samu ya zo. Shin har ma kuka nemi a ranar watakila yana tsammani ko za a ɗaure shi ne? Akwai wani zargi da kai ka ce ma canza wannan fasalin kuɗin da aka yi saboda maganan kwamitin nan ne, me yasa ka faɗi haka? Abin da ya faru shine domin ya san cewa shugaban ƙasa ne ya samu wannan aikin, kuma ƙasa ba a san aikin da muke ba mu fito mun faɗa ba. An ƙirƙiro canja wannan kuɗin ne domin a nuna hanyoyin da kuɗi suka mutu, domin a binciken da muke babu inda za a nuna inda tiriliyan 5 aka kashe su babu dalili. Saboda haka babu dalili. Saboda haka a yau wannan canja kuɗi saboda bincikenmu ya dakata ne, a dakatar da bincikenmu a kuma nuna wa mana cewa an karkatar da hankalin Najeriya. Maimakon bincike da muke yi, shugaban ƙasa ana hankalinsa ya koma wurin canja kuɗi da challenges da zai fuskanta da sauransu, mu kuma nan ana daƙile mu an hana mu magan shi. Wannan shine dalili. CBN ta canja kuɗi ne saboda wannan binciken tiriliyan 89 da biliyan 100 da muke yi, yasa aka ƙirƙiro wannan. Sannan akwai wasu policies, wasu dokoki da CBN take ta ɗaukowa duk don ta karkatar da hankali akan wannan bincike namu. Amma guda jika zaure kai a wajenka shi Godwin Emefiele gwamnan babban bankin nan babban dan cin hanci da rashawa ne kenan. To abin da ke faruwa ya nuna haka, domin kuɗin da ake tarawa da kuma kuɗin da ake ba gwamnati da kuma shi kansa dokokin da ya karya, ya mallaki shaya a bankuna, ya mallaki ma bankuna ta ƙarƙashin ƙasa. Abubuwa da yawa ya mallake su wanda ya saba doka, yana kan wannan kujera ya mallake su. Sannan irin yadda yake zuwa da abubuwan da za su kuntatawa ƙasa ya nuna ba ma masoyin Najeriya talaka bane, ko ba masoyin Janar Muhammadu Buhari bane. Domin ko wannan dokar da ya kawo ta cewar ba za a cire kuɗi ba ya wuce 20,000, so ake yi mutanenmu da suke ƙauyuka masu sai da dabbobi da kayan abinci wanda ba sa mu'amala da banki, su ake so a karya. Sannan ana so a karya yaranmu matasa da suke POS, kusan mutum miliyan 18 a Najeriya da suke cin abinci ta hanyar POS, su ɗauko cash wanda yake bukata su bashi ya ɗan sallame su, suna samun abinci, su ma ana so a kashe. Saboda haka so yake yi ya karye ya kashe ƙasa gaba ɗaya, saboda ya ɗebe dukiyar ƙasa. Yanzu haka ya fi Najeriya arziki, domin arzikin ƙasa a hannun su yake. Yawa kusa da ƙarshe kun so da ku cafke shi a ranar da kuka gayyace shi a ofishin hukumar DSS. Shin me yasa kuka yi hakuri kuka ba da belin sa lokacin? Abin da ya faru, ya kawo uzuri guda biyu. Ya ce yana da taro na IMF akan bashin da za a ci a Najeriya a America, shi da Minister of Finance za su je su yi break. Na biyu, baya da ƙoshin lafiya, akwai magungunansa da yake sha a gida. Na uku, jininsa ya hau, hankalinsa ya tashi saboda ya ga ya yi awoyi a je. So wannan ta sa hankalinsa ya tashi. Shi kuma da yake shi DG mai adalci ne, mutumin kirki ne, baya san fitina, sai ce to a kyale shi a ranar a ci gaba da bincike, ya je ya aiwatar da wannan aikin kasar, amma ya duk takardun da muke bukata da kuma sanda aka ce ya dawo, shine muka sake shi a beli. Yanzu haka a zaman beli yake. Yau wato a ƙarshe ka ce ka zargi wasu mutane da suna hana ka zuwa ganin shugaban ƙasa domin kai masa waɗannan bayanan. Shin waɗanne irin mutane ne waɗannan ne? To a waɗanda ni dai waɗanda suka nake gani sun hana ni zuwa ganin shugaban ƙasa
na farko dai dan uwana protocol shi yake kai ni, kuma shugaban kasa ya ce min duk sanda nake bukata in zo in ganshi in biyo ta gurin sa, kuma ya tambaye ni wa nake so ma ya hada da shi, na ce shi zai hada da shi saboda shi yake kai ni. Na ce bai kamata in tsallake shi ba, farko shi yake kai ni, kuma yanzu in nuna wani kaga ban yi dadi ba, kuma yayana ne gidan mu daya, saboda haka na dogara. Amma ni dai shi ya hana ni in ga shugaban kasa, domin ta hanyar sa nake ganin shugaban kasa, kuma shi shugaban kasa ya ce in gani in zan gan shi ya ce da ni ba zan ga shugaban kasa ba kuma caye ba zan ga shugaban kasa ba, caye na daina ganin shi ni kadai, sai dai in je in rubuto takarda in ma za mu gani a kwamitance wanda zai iya ɗaukar lokaci a ce ba a approving ba a fadda takardar, tunda ni sanda nake zuwa na gan shi ya ba da wannan kwamitin, daga ni sai Allah sai shi naje ya ba da wannan kwamitin, daga ni sai Allah sai shi ya ba ni wannan aikin, kuma sai da ya ce min amana har sau uku ya gaya wa DGSS amana ya samu karɓe wannan amana. To na yi mamaki da aka hana ni aiki irin wannan babba da zai taimaki shugaban kasa, da zai taimaki Najeriya a biya duk bashin da ke kasar nan, dala ta karye, farashin komai ya sauka, a samu sauƙin rayuwa, shugaban kasa ya tafi cikin aminci, a ce an dakatar da ni. So waɗannan da suka tare ni ina bincika akwai soyayya shugaban kasa ko azamansa da suke da shi tare, da har za a irin wannan aiki da zai bani da na sadaukar da rayuwata. Kullum ana yaƙata, ana ta mitin a kaina akan rayuwata, so amma a ce an dakatar da ni, an hana nan zai gaya masa. So wannan shine abin da yake tsortar da ni, so na kusa da shi su suka hana nan da shi. Shikenan Honorable Gudaji Kazaure, mun gode kwarai, sai idan mun ji yara da kaya daga bayan wannan zantar. Insha Allah nan da sati mai zuwa za mu ga kuma bincike me ya nuna, me ya kamata, abin da ya dace mu sanar da ku, za mu sanar da ku cikin ikon Allah, kuma za mu ba ku takardu kamar yadda na ba ku yanzu. Shi dai Honorable Gudaji Kazaure yana ɗaya daga cikin 'yan majalisar tarayya waɗanda idan abu ya yi tsamari suke fitowa su faɗi gaskiyarsu, ko da kuwa za su rasa rayukansu. Muna alfahari da wannan ɗan majalisa musamman wajen tono gaskiya ya fidda ta, ko da kowa zai san me yake faruwa a ƙasar. Domin kuwa an daɗe ana barin 'yan ƙasa a cikin duhu.